Masoyiyata Husaina, aminiyata Husaina, farin ciki na Husaina, kina a raina Husaina, a hannuwa na jani ki kai ni lambun kauna, kin san da cewa ke ce farin ciki na Husaina. Farin ciki na ginshiki na da ke nake yin tutiya, da ni da ke kan so da kauna muna zama lau lafiya. Na san da so ne ginshikin rayuwar zama na duniya, ki tausaya mun sahiba karki ban maɗaci ban zama. Siyaye ba za na bar gaunar ki ba, kin san da cewa nai rashin ki a take sai na sha guba. Na duba matan duniya ban ga mai zubin kyawun ki ba, kina a raina zuciya ke take kira mai martaba. Kina a raina tun jiya, shigo gidana kin jiya, ki dan dafa mun tarbiya, kina da kyawun tarbiya, so da kauna kin iya, akan ki zanzan wajen wuya, koda a kogin maliya kaunar kina ɗauruniya. Wanda ya yi dacen masoyi ai dole zai yi farin ciki, nima a so na san Usaina tana tare duka farmaki, taban kulawa kyautatawa tana saka min farin ciki. Kin bani kauna nima na baki so kin jigin biya. Alhaji ya bashe on